Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Abubuwan da momi gwambi ta akan waya iPhone 16 ya ja mata cece-kuce a faɗin duniya ko kuma a ce faɗin social media gabaki ɗaya. Akan wata waya banza iPhone 16 ta ba da kanta iyazu billah. Abokin ciki kuma ake mai gidanta wato Hamisu Breka ya fito ya mugantu yace mata da ta faɗa masa za ta tafi Abuja, to damu abin da ya san yanzu yake faruwa 'yan mata su tafi jiki su tafi Abuja, ya san me suke zuwa suke yi ake ba su waya. Sai shi ne ta sai ya ce mata to ta bari zai siya mata in dai iPhone ce. Ta ce a'a ita ba iPhone ce za ta kai ta ba. Sai ce a'a ta faɗa masa gaskiya. Sai ta ce ita da gaske ba wani abu ne zai kai ta ba, kai face za ta je gidan wata ƙawarta ce wacce suka daɗe faran ɗinta ba su haɗu ba. Wannan dalilin ne yasa har isa ita to tunda an yaka to ta bari kawai ba ta je a motar ta ba, za a samu direban da zai kai ta. Ta ce a'a ita ina kawai kada idamu babu komai ya bar ta kawai ta tafi, za ta je ta hau motar haya ba ma a motar ta za ta tafi ba. Jikin shi ba shi ce kai ki faɗa min da gaskiya momi. Ta ce a'a ita dai gaskiya babu wani abu da zai kai ta Abuja face gidan su wannan ƙawarta. Ta ce dama ba ka yarda da ni kai ma wasu ma ba sa yarda da ni wanda suke nesa na ko wanda suke tare da ni wato ko kai kenan a ce har yanzu da kai akwai wani zargi a cikin zuciyarka da kake mu. Sai ce mata ai ba wannan bane. Abubuwan da aka yi wa wurgi bayan ya shiga hannu an masa wala sannan an cire masa kaya sannan an tozarta shi a idan al'umma bisa yadda ita shi mai gidan nasa babu tausayi kuma babu duba da tsoron Allah da tausayi bisa yadda ya ga duk abubuwan da wurgi aka masa, abubuwan da mai gidan shi marigayi wato sarki gwabiri ya rike shi mai da shi da a shi sakamakonsa da zai masa kenan sai dai ya kashe shi. Mutane sun fito suna zanga-zanga bisa yadda suka fito suka ce su ko a basu su za su kashe wannan yaron turjidin wato wargi. Talakawa sun fito da gobirawa yan garin birnin su da kewayen su da ƙauyukan sun fito suna cewa gaskiya wannan abubuwan da yi bai dace ba, kuma wannan abubuwan da yi sam bai adalci ba, saboda suna cewa din da ake neman mutum dan haram dan amai Allah ya isa ya kai wannan wurgi din. Sun ce sarki gobir ba ma iya shi ba, sun ce sarki gobir mutum ne mai tausayi kuma adalin shugaba kuma adalin uba. Sun ce ba rabon wurgi ba, sun ce ba rabon wurgi ba ya kashe mai gidan su ba, sun ce ai da ba wannan da suna cewa sun ce da tani abokin su da karatun su ina hannun sarki gobe bisa yadda ya taho su tun daga shekara 50 zuwa kashe shi da kai iya ba wasu kuɗin makaranta kuma iya ɗauka wannan musu iya ci da su yana ɗauka yana biya musu da kira da komai da komai. Taken da suka ce su kuɗi a basu ma za su kashe shi kuma a bashi su cinye su ɗanyen sama tunda shi ba shi da mutunci sannan ba shi da imani. Yansa zai kashe Asad a Gobir sai sarki Gobir suka ce ai da a kashe ne kashe sarki Gobir ware kashe wasu kora guda 100 ne a cikin garin Gobirawa da kashe wannan gidan nasu kwatai sarki Gobir. Sarki Gobir ya fito ya wallabar da wasu bayanai ga wannan zai mutunci dama ya ji a jikin sa yana neman rayuwarsa. In ka fasa bidiyo na in ka fasa bidiyo na kai ba dan arziki bane ba, kar ka fasa ka je ka saki bidiyo inda gani ka saka sai me in kai saki bidiyo na wannan abin zani duk mutata kawai zance ne irin nashi ba wai gaske bane ba. Kawai sai zai wallafa bidiyon ta a shafukan yaɗa zumunta can bata an karɓa can sai an fara magana momi gwambi ta yi bidiyo tsirara wannan abin ya tashi hankalin momi gwambi sannan kuma ya tsorata momi gwambi kuma ɓata mata kariyarta a gurin masoyanta. Hakan ne yasa aka Allah da halin momi gwambi bisa yadda aka kama ta da wannan bidiyon tsirara.